salamu ala nasiba nusaiba. Bikin ji da koya da ban sake zanen komai ba. A zuciya nake jinki umma, inda nake idona ba zai yi kuka ba. Zuciya nake jinki umma, inda nake ba zai yi kuka ba. Ya mai iya canza manufofi, ina bukata ne a yi tafi na sufofi. Dan kashe fulhil ba su abu da kofi, wanda za su kara sadar da ni cikin liɗifi. Alƙalamin kudura yabi ne, zana abin da wani na ba za ya kawo ba. Abinda ka so shi yake zuwa ya kari, kafin da nuna ce take rufe musu murfi. Ina ta roƙo kara bar ni in yi kusubi, fagen san Fatima in wuce wace wuta rabi. A bana rabi wai sa salama, kara shigi ya ji wani bai saka kuka. Dan wanzuwar koyan asiran yadarka, da abin da za a dinga yin yawa da yawanka. Ma'ana salatin nan da kai ka bar wasaninka, wanda dan sani kake ta shirye shirinka. A saka da alaitin nubuwa da wasun su ban ji ɗaya rufa maya biyuwa. Assalamu alaiki sayyida nana, assalamu alaiki nana ke kwarai kin girma. Assalamu alaiki nana arzikin wata mama. Assalamu alaiki mama ke kadai ce mama. Assalamu ala nasiba nusaiba. Kin ji ko da ban sake zanen komai ba. Baitoci mukarrima arzikin gidan kowa ya ci. A tsakar gidan ku ake baiwa bawa yanci, sai kaga ya dawo wai anai masa fadanci. Ka sai ta ciyar goludin makinci, kice in ce ko harafi bai shirya zance ba. Na samu daidaito tun da na shigo rimi, gani nan cikin fada da babu rudani. Farfajiyar daji kara sai ta yi wayi, matabbata ko masance da su sani, da su ake samun yaki. Su Fatima ban ji suna wara kowa ba. Kin samu ne ta cikin rayuwar Rasulallah, kina faɗi ne da faɗin sakairu kalbilla.
ke ce filinsa da badilinsa kuwa yi sela. Ita ji ta gani kawai shi yake kalla a zahirin sufar jama'a. Da Fatima da Annabi ba za su zama babu ɗai ba. Ita ce shi ne ita ko ƙara sauraro, jininsa ce sirri wacce rabu ya taro. Tsokarsa ce sai aka sufanta ta aka gyara, aka gini a zatin ta rabu ya koro, aka gina ta Ummu Abiya, ta wanzu cikin sufar da ba a bawa kamar kitaba da kamar sananatin farko. Irin zubin zatin sofar sa ka dauko, tafiya zama tashi irin zancen tangon farko. Isa kuku da sandarsa kike yin iko, shi ne ya ce rabu ya baki. Kaga ko nana ba za ki rasa komai ba. Ke ce cikin numfashi imamu ko yaushe, baya raba ki da zatin jikin sakin nashe. Ruwa da ruwa sun haɗu kai malam kawai kwashe, mai raba su za mu tsaya hankalinsa ya toshe. Ilimin tana cikin zuciyarsa, in za ta faɗi ba da wani sanata zantar ba. Zuciyar ki ta motsa to ta sama ta yi, tana kula da motsin ki duk cikin yanayi. Ko ba kya gabansa kika yi murmushi sai ya yi, farin ciki kike ba da nasa sai yayi. Kin kure matakin a yi miki gaba, a zuciyarsa ba gurbin da baki yi motsi ba. Nana baya ganin girma irin naki kafin ke, baya zuwa ziyara ita ki sai dai ki. A tsakanin kike da shi babu ɗan aike, wai na zuwa daga gunshi ne sai ya fara ki. Kawai daga shi zuwa shi, a haka abu ya faru ba wai fadi na ba. Kairun nisa'il alam baki canza suna ba, akwai makamin kitin ba a fara rabuwa. Ga kiya amma kowa ba ta kai ki girma ba, ba Hashimiya mai ta ciyar haiba. In ana batun mukamin ki umma, to Allah ne ke faɗin ki ba harshen ba yi ba. Mabarwakatin izi abun fa ya fito fili, ke aubatin ki yayi guri a kotun koli. In kin yi toba a bidar zuwan su dalili, abba
auren kishi kawai aka sani alkali, shi kuma in kika yi baitu umarki a san zuciyarki ba za ta yi ba dai ba. Daidai ba bayan a daidai aka yi ki ba karkace ba, kin samu ne ta tsatsan da na fusu ba ta raso ba, ba za shuka masara gero ya fito ba, a barwa mahauta siyan kanama, in aka kai makera to za a gaba daidai ba. Mukaminki ya game babu inda baki je ba, kin tattare girma babu wanda baki hau ba, kika mulki duniyar rijal ba da kujera ba, kika yi wa arufai madadi ba da sufa ba, kika yi wa mata gata azima, kika rayu tsaf kamar baki ɗauki nauyi ba. Kin rabautar da wanda bai zo ba, kin azirtar da wanda bai kai ba, ga gajiyayye mai rauni ban shigar wuri ba, ban abin da kika bai wasu husainin baba, kina shiga maganar ilahu kuma yayi abin da kike so ko barkiro ba. Ki nake gani nake ji irin kina manto, babin da za ya ban irin naki ko azato, in na shiga kunci wala gare ni ta kusanto, sai in tina kuku ka bani har na fito, sai in ji nutsuwa ta zo gare ni, na san ko kace har kudura ba za ta canzo ba. Kin gafara yana na ki sitirta ni, ki ƙara nuna min na kin abinta da ni, ki sha makanta rugi daga shiga rudani, ki ce wali na tuba karya manta ni, ki ban abin da abba ya baki, sannan ki ce ya so ni ba dan hali na ba. Zauna baya aban kujera wacce za ta kwashe kaya, a bani sabaki kar gaba ta koma baya, kar a jarrabe ni